Wato jama'a totally a nazarin da na yi da kuma hangen nisa da na yi, da kuma yanayin yadda na ziyarci wannan sulhun gabaki ɗaya, gaba ɗaya wannan sulhun da aka yi shi ƙasar Amerikan ba wai wahala ta gani ba, ko kuma ba wai matsatsi ta samu a can gida Amerikan ba, ko kuma matsatsalin tattalin arziki da ya karye, ko kuma yadda ake cin su da nasara, duk ba shi bane yasa ta yi wannan sulhun. Gabaki ɗaya muradi ne wanda ita kanta ƙasar mamayen ta miƙawa a Trump shugaban ƙasar Amerikan, shi kuma ya zo da shi a matsayin sulhu. Gabaki ɗaya wannan sulhun ba wai Amerikan karan kanta ne ta ga dama ta ce za ta yi saboda tana cikin wahala ba. Gaba ɗaya ƙasar mamaya ce, wato Benjamin Netanyahu ne ya turo Trump. Shi kuma Benjamin Netanyahu ba akan komai ya turo Trump akan cewa a dakatar da Iran ba, saboda me? Saboda dakarun mai nasara na Lebanon kenan. Su kaɗai ne suka tsaya mai a ido. Su kaɗai ne suke ɓarar masa sojojinsa yadda ake so. Su kaɗai ne suke samun nasara, suke kashe masa sojojinsa, suka rasa yadda za su yi da su. A daidai lokacin da suna tunanin akwai yadda za su yi da su idan aka fara yakin nan, amma kuma me? Sai hare-haren Iran ya zo ya ɗauke musu hankali, ko kuma duk wani shiri da suka yi da wani mugun nufi da suka yi, Iran za ta je ta sassaƙe hannayensu, su kuma dakarun mai nasara su kuma su zo su yi shara ga baki ɗaya. To wannan abin da suka shiga tsaka mai wahala, tsaka mai wuya, ga Iran tana dukansu, ga dakarun mai nasara suna barar musu da sojojinsu, suna kwace yankunansu, suna musu ɓannar da sun rasa ma inda za su kama. To shine fa dan su samu sauki su fuskanci mutum ɗaya, ko kuma in ce mutum biyu, sai aka ce a je a dakatar da jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Idan aka dakatar da ita, sannan kuma sai mu dawo mu ƙarasar da wanda muke ganin cewa mun fi ƙarfinsu ta ɓangaren yawa, mun fi ƙarfinsu ta ɓangaren makamai, mun fi ƙarfinsu ta ɓangaren jiragen sama, mun fi ƙarfinsu ta ko ta ina. Idan muka dake su muka ƙara karya su, sannan kuma sai mu zo mu tarfafi Iran ɗin. Idan muka tarfafe ta, to a daidai lokacin da ba ta da wa'annan hannayen dakarun mai nasara, kuma ba ta da wa'ancan hannayen, don wannan hare-haren ba wai iya Lebanon ne kaɗai ba, ko kuma Gaza, don a yau ɗin nan kusan hari biyu suka yi, sun yi a Lebanon ɗin kuma sun yi a Gaza, sannan kuma akwai tunanin cewa su yi kuma a Yemen ɗin ma. Idan suka karya wa'annan ƙungiyoyin, suka share hannayen Iran, suka sare ta, sannan sai a zo a tinkari jamhuriyar musulunci ɗin. To he suka manta irin wannan sulhun shi suka yi ta yi duk lokacin da suka ji wahala. Kuna kallo na, kuna bibiya ta shekara 2 da suka wuce, ko kuma 1 da rabi da suka wuce, ko kuma 2 ma da suka wuce, daidai lokacin da dakarun musulunci na Gaza suka dinga gargazar kasar Yahudu, dakarun Lebanon ma suka sako su a gaba, nan ma suka dinga gargazar su, sai aka sa su a tsakiya. Dakarun mai nasara na Lebanon suna dukan kasar mamaya, dakarunmu na Gaza su ma suna dukan kasar mamaya, suka rasa yanda za su yi, sai aka ce a yi ceasefire da dakarun musulunci na Gaza kenan. Daidai lokacin da aka yi ceasefire din nan, to daidai lokacin kuma sai suka koma kan dakarun mai nasara, nan suka je suna fafata da dakarun mai nasara da ba riba, sai aka sake dawowa, sai aka ce a ƙara yin sulhu. Wannan sulhun da aka yi da dakarun mu na Gaza fa bai hana kuma a dinga kai musu hari 1 zuwa 1 ba, hari 2 zuwa 3 ba. Ana cewa an yi sulhun, kuna bibiya na, kuna bi na wannan lokacin, kuna ganin cewa to fa an yi sulhu, gashi mun sun kai hari ku kaza, sun rufe boda, sun ki bari a wuce da abinci daidai wannan lokacin. Can kuma dakarun mai nasara suna nan suna ta bugawa. To irin yaudarar da suka so su yi wa jamhuriyar musulunci kenan, su dakatar da ita. Idan suka dakatar da ita, su kuma sai su mai da hankalinsu akan dakarun mai nasara. To sun mai da kansu akan dakarun mai nasara, kuma mai karin mai nasara da suka tashi mai da hankalinsu, sai suka rasa ina za su daka, suka rasa ina dakarun suke fitowa, don mutane ne kamar tururuwa. Dakarun mai nasara kamar tururuwa suke, ba a san inda suke shiga ba, sai dai aga suna fitowa ta cikin rami da muggayen makamai suna tunkaran su. Ba a san da wa ake yaki ba, sai dai in sojoji sun shigo, ko kuma a cikin yankin nasu inda suka mamaye din, sai dai su waye gari kawai su ga an zagaye su, an bude musu wuta. To sai suka ce yanzu idan muka dakarar da jamhuriyar musulunci, muka dakatar da ita da sunan sulhu, muka rike ta anan, muka ki kai mata, muka rike ta, sannan kuma sai mu dawo su ko mu ta gargaza. Idan muka tahi da gargazar su din, ba wai dakarun mai nasara zamu da gargaza ba, al'ummar Lebanon zamu kashe su, zamu kashe, saboda sun mana bannar da tunda aka fara yakin nan ba a yi musu banna irin bannar da dakarun mai nasara suka yi musu ba. An musu bannar, an kashe musu sojoji, an lalata musu bare ga mizal. Allah kadai ya san irin wannan bannar da aka yi. Shine suna jin cewa an yi sulhu, sai suka kai wannan mugun harin
wanda sama da mutum 1000 har yanzu suka mutu, har yanzu ba a gama zakulo mutane ba, kuma duk yara ƙanana ne da mata da kuma wanda basu ji basu gani ba. Shi sa suka so yanzu kuma wannan zuwan da suka yi ba wai niyyarsu wai su dinga kai hari a kudanci ko arewacin Labanan ba, ko kuma su kai hari inda dakarun mu suke, ba shi bane ba. So suke kawai su mai da Labanan din yanda kuka san Gaza, yadda suke kashe mutum 500, 600, 400 a kullum, yadda suka yi a Gaza haka suke so su yi mata. Jamhuriyar Musulunci ta ce bata yadda ba. Ta ce bata yadda ba. Ba za a saya mu yaƙi ba, ko mu sa ido mu kallo waɗanda suka taya mu yaƙi ana musu wannan kashe-kashen. To fa Jamhuriyar Musulunci ta fara. Ku kashe yara mu kashe yara. Ku kashe jarirai mu kashe jarirai. Ku kai hari asibiti mu kai hari asibiti. Ku kai hari benaye mu kai hari benaye. Duk wannan karar da wannan mutuncin yanzu an riga an shafe shi. Yanzu ne za a shiga wani sabon shafi na mutuwa ga Isra'ila. Yanzu ne za a shiga wani sabon shafi na mutuwa ga ƙasar Amerika. Yanzu ne za a shiga wani sabon shafi wanda yanzu takardar yarjejeniyar ma an yaga ta, an rufe bakin ruwan Hormuz, kuma za a zo a ci gaba da yaƙi. Jamhuriyar Musulunci za ta fito a haƙiƙaninta. Wannan kwana 40 din da aka yi ana faɗa ba a haƙiƙaninta ta fito ba. Yanzu ne za ta fito a haƙiƙaninta, saboda ta ce ba za ta taɓa juyawa 'yan gwagwarmayanta baya ba. Ko na ina ne ba za ta taba ba. Idan za a yi sulhu za a yi sulhu gabaki ɗaya ne. Idan za a yi yaƙi za a yi yaƙi gabaki ɗaya ne. Idan ma za mu mutu din za mu mutu ne gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a, yanzu ne za mu yi addu'a. Yanzu ne za a tashi da addu'a. Yanzu ne za a tashi da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta